Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan saiwar kalgo kenan. Kalgo dai namu na gargajiya yana da fa'idodi masu tarin yawa. Daga cikin manyan fa'idodinta ɗaya da zan faɗa a yanzu shine ƙara wa maza kuzari tare da maganin ƙanƙancewar gaba. Wannan maganin ƙada'an ne, yana tasiri ƙwarai fiye da yanda za a faɗa. Sannan yana tasiri wajen maganin wato ɓallewar jini na mata. Idan mace ta kasance tana da matsalar ɓallewar jini, ko da a ce ta samu wannan matsalar ne sanadiyar family planning, wato shan magunguna ko allurai na tsarin iyali, to sai a samu wannan saiwar kalgo, sai a jiƙa, ba tafasawa ba, a tace ruwan ta riƙa sha safe da yamma, safe da yamma. Insha Allahu matsalar mahaifa za ta daidaita. Namiji kuma zai riƙa tafasawa ne yana sha domin ƙarin kuzari da ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.